GMT da Ghana. Za ku ji cewa Iran ta ce tana nazarin daftarin kawo ƙarshen yakin da Amurka da gwamnatin Donald Trump ta gabatar. Rahotanni na cewa Isra'ila ta kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Hezbollah a wani hari da ta kai a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Wani jigo a tafiyar siyasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, Buba Galadima, ya musunta zargin da ake cewa son zuciya ce ta tilasta wa tsohon gwamnan na jihar Kano ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa NDC. Dukkan yadda za a yi a samu ɗan takarar da zai tsaya da Tinubu a kowace jam'iyya ne, in ma ya yayyanke wuyan dukkan sauran jam'iyyu in ɗaya saura, kai ko da makara ce ta saura amma tana da rajistar cewa za ta tsaya zaɓe, duka mu taru mu zaɓe ta. A jamhuriyar Nijar matasa sun yi maraba da matakin da hukumomin kasar suka dauka na daukar su aikin soja a yunkurin da gwamnatin ke yi na magance matsalar tsaro a kasar. Ni dai abin da yasa nake son soji, ina so ne zan taimaka ma kasata, tunda su ma sun ba da rayuwarsu akan kasa, mu ma ya kamata mu sa musu hannu mu taimaka musu matasa. To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni sai na fara karanto labaran duniya. Alamu masu cin karo da juna na fitowa daga Washington da Tehran a daidai lokacin da jami'an Iran ke nazarin kan sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙi da Amurka ta gabatar. A bayyane dai jami'an na Iran ba su nuna ƙwarin gwiwa kan lamarin kamar yadda shugaba Trump ya yi ba, wanda a baya ce gwamnatinsa ta yi tattaunawa mai aminci da Iran. Speaking earlier at the White House, he insisted that Iran Wakilin BBC ya ce tun da farko da yake jawabi a fadar White House, Mr. Trump ya dage kan cewa Iran ta cimma matsaya, kuma duk wata wahalar da Amurkawa ke sha saboda tsadar man fetur na wucin gadi ne. Mr. Trump na cigaba da yin barazanar ɗaukar matakin soji idan har Iran ba ta yarda an cimma yarjejeniya ba. Wata majiya da ke kusa da kungiyar Hezbollah ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta a wani harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon a jiya Laraba. Wannan dai shine hari na farko da aka kai a yankin cikin kusan wata guda. Majiyar ta bayyana sunan kwamandan a matsayin Malik Balut, wanda aka ce shine kwamandan ayyuka na rundunar Radwan ta kungiyar. The Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said he had Wakilin BBC ya ce Prime Minister Israeli Benjamin Netanyahu ya ce shi da kansa ya bada umarnin kai harin da aka kai kan kwamandan rundunar mayakan na Hezbollah. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Koriya ta Kudu ta rage shekara 8 daga cikin wa'adin hukuncin ɗaurin da aka yanke wa tsohon Prime Minister Han Duck-soo, wanda wato saboda rawan da ya taka a takaitaccen kafa dokar soji da aka yi a shekara ta 2024. Kotun ta ce an takaita hukuncin ne bisa la'akari da shekaru da dama da ya kwashe yana aikin gwamnati kafin tsohon shugaban kasar Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar ta ɓaci. A watan Janairu da wata karamar kotu ta yanke wa Han hukuncin ɗaurin shekara 23, tana mai cewa ya gaza gudanar da aikin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora masa na hana tayar da ƙayar baya. Dokar sojin dai ta yi aiki ne na kusan sa'o'i 6 kafin majalisar ƙasa ta yi watsi da ita. To labarai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a yau ne wasu mata 4 da yara 9 da ke da alaka da kungiya masu ikirarin jihadi na Islamic State za su isa Australia bayan shafe shekaru a wani sansani a Syria. 'Yan sandan Australia dai sun gargadin cewa akwai yiwuwar za a kama wasu daga cikin matan kuma a tuhume su. Komawarsu Australia da ya fuskanci adawa mai karfi a siyasance, amma masu fafutuka na ganin bai kamata a hukunta yaran saboda abin da iyayensu suka aikata ba. Yaran da ake tunanin shekarunsu sun kama ne daga shekara 6 zuwa sama za su samu tallafi ta fannin kula da lafiyar kwakwalwarsu da kuma sauya musu tunani don kar su kasance masu tsatsauran ra'ayi. Ana ci gaba da aikewa da sakonnin ta'aziyya bayan mutuwar Ted Turner, mutumin da ya kafa kamfanin da ya mallaki gidan talabijin na CNN, wanda ya rasu yana da shekara 87. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana attajiran a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan da suka sauya fuskar yada labarai a duniya. Gogaggiyar mai gabatar da shirye-shirye a CNN, Christian Amanpour, na cikin waɗanda suka aike da sakon ta'aziyarsu. He changed the world, you know. BBC is a great operation with a world service. Ta ce ya sauya duniya. BBC katafaren kamfani ne da ya karaɗe duniya, amma Ted shi ya fara kirkirar gidan talabijin na farko da ya shiga ko'ina a faɗin duniya, da yake watsa labarai shirye-shirye kai tsaye babu kakkautawa. Baya ga CNN, sauran tashoshin da Ted Turner ya mallaka sun hada da TNT Sports da Cartoon Network da kuma Turner Classic Movies. To gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni.
Alamu masu cin karo da juna na fitowa daga Washington da kuma Tehran a daidai lokacin da jami'an Iran suka ce suna nazarin sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙi da Amurka ta gabatar. Jami'an Iran dai ba su nuna ƙwarin gwiwa a gaban bainar jama'a ba, kamar yadda shugaba Trump ya nuna, wanda tun farko ya ce gwamnatinsa ta yi tattaunawa mai aminci da Iran. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana. Iran da ta ce har yanzu tana nazari akan sabon daftarin Amurka na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Bayan rahotanni sun ce watakila ɓangarorin biyu sun kusan ƙulla yarjejeniya. Kafar yada labarai ta Axios a Amurka ta rawaito cewa fadar White House ta yi amanar cewa ta kusan cimma matsaya da Iran game da shawarwarin da ta gabatar wa ƙasar na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Shawarwarin da sun kunshi dakatar da shirin inganta makamashin nukiliyar Iran da ɗage takunkumin da aka sanya wa ƙasar tare da sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Sai dai wani babban jami'i a Majalisar Dokokin Iran ya yi watsi da shirin, yayin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya ce Tehran za ta bayyana ra'ayinta a tattaunawar da za ta yi da masu shiga tsakani na Pakistan game da sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙi na Amurka. Ministan harkokin wajen Pakistan ya ce ƙasarsa tana ƙoƙarin ganin cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Shugaba Trump a shafinsa na Truth Social ya yi barazanar sake kai wa Iran hari idan ta ki amincewa da daftarin, yana mai cewa hare-haren da za a kai mata a wannan karan za su fi na baya muni. Sai dai a ɗayan ɓangaren kafofin yada labarai na Iran a jiya Laraba sun ambato babban mai shiga tsakani na ƙasar Muhammad Baga Galibaf na cewa har yanzu Amurka ta kasa fahimtar cewa Iraniyawa ba za su taɓa miƙa wuya ba. A cewarsa gara a kashe su da su yi hakan. To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. To idan muka nufi Najeriya, wani jigo a tafiyar siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sun koma jam'iyyar NDC ne saboda gadon zaren da suke tsoron an shirya wa ADC yayin da Najeriya ke shirin tunkarar zaben 2027. Buba Galadima ya ce zargin cewa sun sayar da Arewa ba gaskiya ba ne, don kuwa babu wani ɗan takara da zai kai labari a Najeriya ba tare da ya samu ƙuri'u daga dukkan sassan ƙasar ba. Ga ƙarin bayanin da ya yi a zantawansu da Muktari Adamu Bawa. Ai in aka ce a mai da sunan David Mark, ai babu zancen kuma a koma wani kotu a ci gaba da ba'asin abin da ya wuce. Amma fa aka mai da mu baya, to taraddadin in mun tsaya jira zai iya fa kai mu baɗi sai dab da zaɓe kotun farko ko ta biyu kafin a zo Supreme Court su yi mana abin da ba maso. Mu ko buƙatar mu shine dukkan yadda za a yi a samu ɗan takarar da zai tsaya da Tinubu a kowace jam'iyya ne. In ma ya yayyanke wuyan dukkan sauran jam'iyyu in ɗaya saura kai ko da makara ce ta saura amma tana da rajistar cewa za ta tsaya zaɓe duka mu taru mu zaɓe ta. Kai ambaci Tinubu kana cewa yanke wuyan jam'iyyu al misali suna dai cewa su zargi ne tunda ba ku iya gabatar da hujja ba da cewa in mai magana wawa ne maji magana ba wawa bane dukkan abin da yake aukuwan nan ai an san da hannun gwamnati a ciki waye kuma gwamnatin. To me zaka ce zargin da wasu suke muku na cewar kun bi Peter Obi ne kawai saboda akwai zalama ta cewa lalle sai kun yi takara maimakon ku zauna a nan inda za a haɗa kai a fitar da wani ɗan takara kwakwara wanda zai tunkari jam'iyyar APC. To, ai in dai kwakwara ne, ai ba ɗan takarar da ya kai Kwankwason. Amma yana da nashi rauni wanda yake gani in ya tsaya a kan ƙafarsa ba zai samu goyon bayan waɗanda suke gani hassada da ƙyashinsa. Saboda haka dole a yi tun da muna son mu gyara ƙasa, muna son mai mulki, in ka kira shi zalama ai ba kai laifi ba. In ba mu yi zalamar mun yi hubbasa na karɓar mulkin ba, ina za mu samu daman da za mu gyara ƙasa, talaka ya amfana, talaka ya numfasa, 'ya'yansa su samu makaranta, 'ya'yansa su zama mutane, a samu magani a asibiti, a samu hanyoyi, a samu waye. Amma kun je NDC ne da burin cewar Kwankwasa zai samu takara saboda ana ganin mai yiwuwa ba lallai ba ne ba in an yi zaɓen a fitar da gwani ko iya kayar da Peter Obi. A'a, ai wannan din na Allah ne. Ana iya wayan gari gobe a ce Kwankwasa ya zama shugaban Najeriya ko Allah ba zai iya yin haka ba. Amma mafi akasar mutane sun tafi ne akan tunanin cewar yanzu kun miƙa wuya Peter Obi ya fito takarar shugaban ƙasa ko kuma ku mara masa baya a matsayin mataimaki. Ai rashin fahimta ne. Ai abin da ake kira muna goyon bayan inya duk zage-zagen da ake mana muna ji kaf ɗinsa. Amma rashin sanin tarihi yasa ake wannan. Sardauna da Tafawa Balewa su suka fara aiki da Inyamuri.
ya yi musu shugaban ƙasa a